kamar ni da kuɗi na hannu in shigo sirkukin gurin nan ku ce ni za ku lakanta? Haba Hono kai hakuri. Hono ta za mu ga wannan kuɗin mu bari Hono. Wai me wannan ƙasar ta mana da take tsinina mana? Hono. Za a aiki na Hono kai ha gani. Haba Hono. Ka bar wannan aikin. Za a yi shi. Za mu je gun ogan mu. Ogajin ja. Je wannan aikin Hono. Kamar ni zo mu je. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wai iya drinks ne ke cikin gidan nan kenan? A'a, akwai wajen su barin jan kayan. A ba shi kawai jiki zan yi manage da wannan ɗan. Zan yi manage da wannan. Hajiya Maryam ta shi ta su. Wannan. Wai me damuwar ka ne? Daman na san baka san na zo nan gurin ba, saboda me na san hankalinka a tashe yake. Me yake damun ka? Wata matsala kake da ita ka gaya mun mana? Matsalar ƙasa ce ko kuma ta jiha ko kuma inda kake wakilta? Na san dai in matsalar ka idan ba nan bane baya wuce matsalar ka gida ne kuma ni ce. Ka faɗa mun me ne damuwar ka? Gaskiya ne Hajiya Maryam. Wato akwai damuwa. Damuwar ba ta wuce akan ƙasar nan ba. Ban da burin da ya wuce in ga a ƙasar nan an tada hankalin ƙasar nan. To nayi a biya citira. Na je har gun ƙungiyoyi biyu a biya citira. Na kai da miki ma daga ƙarshe da ƙyar na sha. Shine kawai damuwar naka? Ka bi duk ka daga hankalinka akan wannan ɗan ƙaramin abu? Wannan ai ba wani damuwa bane. Tukunta da hankalinka ina ga maka ina da wasu ƙungiyar mata waɗanda idan na saka su ba abin da zan ce su yi da ba za su yi ba. Shine ka tsaya kake jin wannan daga hankalinka? Kana fada ni? Alhamdulillah. Ina sa maka ɗan sha ka ɗan ji sanyi a shiga sarauta ma. Wallahi. Kusa na ke kaunar ki. Wallahi. Kana da ni ko? Ai abin da maza suka kasa mata za su yi ai. Me a ciki? Yauwa. Dalilin da yasa na ce mu fito waje mu karasa tattaunawa mu magana ce akan mijina. Mijina ya shiga tashin hankali sosai kuma kin san abin da ya shafi mijina kamar ya shafe ni da saboda ba na son bacin ransa. To akwai aikin da nake son in baki. So nake yi ku fito ku tada zanga-zanga da wanda ya ji da wanda bai ji ba. Duk ma dai kin sani ba sai na miki bayani ba, saboda me na so organization ɗinki ya zaga faɗin duniya ba inda ba a san da ke ba. Wannan shine kawai damuwanki? Shine kare abin da nake so. An gama. Ke ma kin sani ni ba na taɓa wasa gashi. Nan dala ne sai ki je ki canja. Ba na so a samu matsala. Kwantar da hankalinki. Aiki ya zo ƙarshe ya yi. To sai na gani a ƙasa. Aiki da. Zaki da. Adamu zaki iya tafiya. Kai turin kuwa kun sani fa jiya na fita aiki to da yake ka gane jama'a polisawa sun yawa a gari ko ka tare za ka ɗanyi cekon ma za ka yi kwacen ma gaba ɗaya sai ga polisawa sun tare komi amma kai ka sani in na fita aiki dole ne ka sani ci komai in na fita sai na samu kaya da wani dan jiyamu ya aka yi ne Ya aka yi dan samfari. mun zo ya ba aka aiki me yake tafi da kai Yawa contract ne nake tafi da shi aka jagorance ni kawo muku. Dan na kai wa mai gidansu abin ya gagare shi. Ina suka jagorance ni na so suna tunanin ko kai za ka iya. Aiki ne akan ina son ku tashi zanga-zanga ƙasata ku hana ko ina zaman lafiya da sukuni. Abinda ni nake aka yi ne ko wani shigocin gurin mutane kuke wani kalle kuke cije aka yi ne da ka ta Iza kai ka karɓi kuɗin ka duba yaran
wai yaron da na raina wai shi yake ce mu wai karan karbi waye kai karban kuɗin nan naka zai haddasa masifa da bala'i a ƙasar nan. Wannan da kake ganin shi maciyin amanin ƙasa ne, bai kamata ka karɓi kuɗin nan ba. Kai ku dakata. Kai yaro ne har yanzu baka san duniya ba. Me ka san ta amfane ka da shi? Da kake ta wani fakewa da cewa a ba su kuɗi a bar musu a maida mai kuɗin sa. Me ka sani? Sai in kashe kare. To waye ne ka a garin nan? Wai kai har ka san ɗan daban da zaka zo kai ka kuɗi ka ce za ka kawo mutane yanda nake ya kamata ka san cewa fa wannan kuɗin da ka karɓa zai janyo mu ƙasar mu matsala ne, kuma ya kamata ka san cewa ƙasar mu tafi wannan kuɗin da kake karɓa daraja da mutum. Waye kasar da muka zaɓe su me suke sinana mana kasar da muka zaɓe su har ana magana me a cikin Najeriya? Kai idan baka dara ba inda zan fito ba kai kana wani maganan wai bai Najeriya. Tun da nake da wannan da kake gani sai in kashe kowa in zaɓi duk da nake so, don haka kai biyayya ko ka zo mu tafi tare da kai ko kuma kana ji kana ga zan kashe kanka. Ok, ba damuwa, ina ce da yau ka ci lafiya tun ka rike makami, ba damuwa za mu haɗu next time. Ka sani cewa an bari ba an fasa bane, za mu haɗu gaba da kai.